Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa Nigerian, ina so a yi fartajen wannan bidiyon kuma a yi lakin, hakan yana sa duk bidiyo muka azo za ka yi saurin ganin shi. Yan uwa, yau bidiyo ne wanda za mu yi, wanda za mu kalubalanta hukuma akan wasu matsaloli da muke gani, wanda muke nema a gyara. Ba mu iya mu ce komi, mu dai abin da muka nema ga hukuma a gyara, muna tare da su yau da gobe da jibi, muna tare da su. Amma irin waɗannan matsalolin ko gobe in sun taso, za mu hitowa mu nuna mu hukuma na a gyara. Idan kun binciki maganar da minista na shari'a ya yi, akwai wani bawa Allah da aka ce ya saci kuɗi wajen miliyan 240 da wani abu za su kamawa. Aka ce an ba shi wata 6 da wata 2 kuma na susi. To jama'a yan uwa, saboda yana da halakar shari'a ko kuma saboda yana wani malamin shari'a, to jama'a dan Allah don annabi ya kamata a rinka wa 'yan ƙasa adalci. A bayan wannan bidiyon akwai bidiyon wata yarinya da na gani da wasu HDM biyu, wata yarinya da aka ce ta daka wani. Na ga bidiyon yadda na gani rubuce, idan haka ne ina magana akan wadda na gan shi, idan haka ne to muna nema ga hukumomi na shari'a da Allah da annabi su rinka yin adalci. Ba mun ce ba su da adalci ba dai, amma muna nema a ƙara gyarawa ga yadda yake. Wadda aka ce ta nuna wani lauyin hata kamar yadda ya zo rubuce, tana faɗa da wannan bawan Allah mace ce, shi namiji ne, har ta je zai sallah ta je ta caka mai yuka, yayi kuwa ce a bashi hannu, aka zo aka bashi hannu aka raba shi da ita. Bawan Allah shine aka ce ya hiddo magana, ya ce to don Allah don annabi shi dai dan talaka ne, ita ana ganin ɗaya wani tsohon minista ce, shi dan talaka ne, yana nema ga hukumomin shari'a don Allah don annabi inda suna nema a nema mashi haƙƙin shi. To sai in ga cewa nan ne muka son mu yi magana akan waɗannan abubuwan biyu. Kada a ce a mai da ƙasa kashin dankali, a ce ko da yaushe talaka shine a ƙasa mai kuɗi yana sama, ko kuma a ce ko da yaushe wanda bai da gata shi a ƙasa mai gata yana sama. Kada ku manta da hukumomi da bayan 26 Juin da ta wuce, duk taron nan da kuka gani ana yi a Niger, dahihi nan da aka hito ana baku goyon baya, wallahi ba ƴan masu kuɗi bane, ƴaƴan talakawa ne wa'annan da kuka ganin, wa'annan da ba su da gata, ƴaƴan talakawa wallahi billahi suna suka hito suka yi wannan goyon bayan. Su ne suka bada goyon bayan ku saboda kariyar wannan hukumar taku. To muna tsammanin cewa a halin yanzu da Allah ka ku saman iko, kuma ya kamata a ce idan ana tahiya a zanyi ana waiwayen baya, ko an tashi wani abu ya kamata a tsaya a tunana da talaka shi ma irin jan kokarin da ya bada. Ku dibi talakawa su ga hada dala 2 dala 20 kinsu suna basuwa na taimakon kasarsu. Allah shi musu albarka. Wannan duka soyayya ce ta kasa. To abinda talaka ga so guda ne, kamar yadda hukumomi Allah ya muku albarka kuka ɗauki angajima wajen abinci, kowa ya gani alhamdulillah kun yi aikin ku nan wannan waje, kuma dole mu haɗi kullum muna gai. To yanzu bayan haka nan wajen tsaro muna gani alhamdulillah kuna bakin kokarin ku. Duk wani wanda ka ji yayi magana akan cewa babu tsaro a Niger bai san harkar tsaro bane, kuma bai san superstition kin Niger bane. Kenan wannan waje biyu muna gaida ku, muna jinjina muku, kuma Allah shi muku albarka, Allah ubangiji ya kara muku karin gwiwa. Wani waje ne ke da saura? Wannan wajen ne na shari'a. Shine muke so don Allah gwamnati ta sa gyara, gwamnati a sa gyara, hukumomi na shari'a kuma don Allah don annabi ku yi hakuri, ku ji tsoron Allah. Wanda yake ganin shi da kai ne ya san da yana yin ba daidai ba, to don Allah don annabi a gyara. Ba yanda za a yi ƙasa ta ci gaba babu tsaye shari'a. Idan ya zan in dan mai kuɗi yayi abu, shi dan mai kuɗi ne, shari'a ba ta san shi ba, bai san shari'a ba kwata kwata, sai dan talaka ne in yayi abu an san shi, shari'a ta haushi. Wannan abin gaskiya idan aka yi haka nan, mu talaka za mu ga ba a yi muna adalci ba, za mu ga kuma abubuwan da muka yi baya da su, irin gudunmawar da muka bada baya an yi saurin manta da ita. Kenan saboda haka muke kira ga hukumomi, waɗannan abubuwan da ke ta faruwa ya kamata a ciwo kanunsu tun da nesa. Talaka ya gani ƙasa wajen shari'a, ya gani cewa da shi ɗan mai kuɗi wajen shari'a daidai suke. Dole alacilas sai an tsaye da shari'a ko ƙasa za ta iya ta ci gaba, saboda duk wasu abubuwa da kuke ganin suna faruwa wallahi rashin tsaye shari'a na. Ɗan mai kuɗi ya ce cikin ƙasa zai yi abin da ya ga dama. Yanzu ba mulkin siyasa muke ba, kenan ya kamata hukumomi na soja ku ɗauki shari'a ku amme ku da kanku. Malamai na shari'a wanda kuka ga bai yi maku daidai ba, kuna da hurumin da za ku canza shi in akwai dama, in akwai ayar ta bada a canza shi, magana ta gaskiya. Amma kada ku bari a rinka yin mirdiya kuna kallo, kada ku bari ana hawan talaka ana dannan shi saboda bai da gata.
wannan abin gaskiya ki Allah ba zai kai mu gaba ba. Shine muke kira kuma mu nema na muka yi, kuma wannan magana idan Allah ya sa akwai lahi cikin ta ina neman gawara ga wanda ta walahi, amma gaskiya magana ta gaskiya muna neman gyara wannan wajen. Assalamu alaikum.